nan duk an san wanda aka bai ko wanda yake da shi kamar yadda kai kokarin nashi ba ni kuma dume cin na rubuta namban akwatinsa inda aka yi dobul din dole in an dauka zai fita ɗaya ne ko kuskure ne ɗaya ka gane ko za a yi idan sai mu zo a sake wannan akwatin aka yi iya mutanen da suka samu matsala bangaren tunda kowa duk bangare tunda kowane bangare sun tunda ba su kati ka fahimta kaddara a ce 'yan sabon fegi ne aka samu matsala da su sai mu canja musu su zo a yi dan bololo ya dauki na sabon fegi ni na yi lambarin zan gane sai mu zo su canja musu a yau ina zai yi yanzu waje na kuma sun ma gama wani koran manje ya kowa da katinsa zaɓe ne misali an yi za a canja mazaɓu biyu slida ce ina lembo sarki sanarwa kalamansa sun fi kalaman mu muhimmanci a wajen mutane kuma za su ji daɗi saboda haka jama'a duk mutumin da waje kaza da waje kaza za mu gama sauran akwatuna da suke sauran waje kaza da waje kaza insha Allah za mu sake muku lokaci kaza shikenan kaga mutane sai su gane matsala mu ba ta mu bace ba ta ka bace al'amari ne da jama'a sakewa za a sake dole ba goma nan sai wannan kuɗi ne in suka ji bayananka ba su ne tunda mu ba mu da matsala akwati guda biyu duk akwatin da aka samu matsala ga ta uku ma ba a samu wanda ya ci wallahi yanzu wa bai zuba akwai mutum ɗaya guda biyu akwai baban da yogo daya akwai baban yogo kamar yadda wannan ji suka rage an gama kowa ya yi amma akwai koma guda biyu to wata kila kai ba oma ba oba ai ce mun hiri kayan sa a to ba so ba ga Allah Allah Hassan ka bashi ne ce mun hiri kayan sa inda bai fara na ku yi haƙuri wani ya ci kenan a wannan yanzu kana ji saboda mu kiyaye duk wani abu da aka samu matsala a tattara a ajiye mun nizan da sauran gaskiya ne mai gida alkali ka duk akwatin da aka samu matsala da kowa ya san bangaren wata aka samu guntu goma ajiye ma wanda aka samu guntu a ajiye guntunta an samu matsala ba a ɗauka ba ga guntu ƙarhe mai cin yana ci nan guda nawa ne yarda tabbas an tona yi ya wanda ya ce gidan nan ce ya ci da an ci da wannan ina da shiga yaran can